Hello, sir. It's Adam MV. Amarya, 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 Amarya. Lokacin ki ne, ranar ki ne, babbar rana ce, Amarya. Idan ana da rafe da wake, ki fito amarya taro don kiyaki. Mara lafiya nemo masa sassake, ranar ku ce da dama ne masu ke. Me ado da tozali kin wuce tsallake, kin hau tudu kin kora na gangare, sarkin gudu barewa da bulatare. Kuma za ku ganta ɗawi sado take, na shiga ta hankali alfarma take. Mai nasaba da san mutane giwa kike, samun kamar ki zai yi wuya na dake. Sarari kike kurewa hauka suke, igiya uku aka lauya ke tare. Babu shiga uku amarya dai ka tare, cikin dubu ka zaɓo ta ina take. Na ji kama kuke da juna waya take, labari na zuciya kan fuska take. Ƙa'ida ce amarya ta dace, nasara ce ba mai yi maka kwace. Ku kasance a tare amana ce, mai da'a ce da amarya kai dace. Hikima ce ka kyala gwanin rance, ba ka bugu bare tsawa ka tsare. Na ji ana faɗan ka gwaska har ketare. Musulmin Allah mai kwana sala, ba wani kila wakala kana sala. Ka san hakin amarya yana kanka, ci da share tufafinta na ce barka. Kin yau sa'a amarya ki barba'a, ki kula hakinsa haƙuri sai ɗaha. Addu'a za ku yi min da yi dace, na fi ƙarfin matsalata da kirance. Da gwanata matata mu kasance, mai haƙuri da wadata mu kasance. Mai ilimin addini har da na boko, anan ni na tsaya ba dan naso ba. S Adam MB mai waka kwai duba, na san kun gane salo na batin yau ba. Dan brigade ne ni nasarawa nai tamba, mawakin ta amarya guji mai ruba. Mai nasara ce ke kuma yar dangi babba, za mu game wata rana da rai ki duba. A bikin suna ko bati mai haiwa, ki kula kin ji amarya ki kula kin ji, ki kula masa da haƙƙinsa ina kin ji. Fatan kin ji amarya fatan kin ji, fatan